dai ka ji kunya wallahi. Ka ji kunya. A kallon da kyau kallon sosai. Yanzu kai hangangan da kai girbe dan kato a ce wai yanzu ake koya maka samun aiki ɗaya saki ɗaya. Ai yanzu Allah albasa ba ta yi hannun ruwa ba. kai ni bari in gaya ma. Saboda tsabar kai kun basira, saboda tsabar jana da nake yi. Ina gaya ma, tun ina ɗan shekara 3. Ina ɗan shekara 3, duk wani littafi da yake tun daga aji ɗaya a aji 6 na haddace. Shekara 3. Ƙarya nake yi. Ƙarya nake yi. Ai za ka iya faɗa. Tun da kai ba za ka iya ba. Ina gaya ma, da aka ga masifar zafin kai kwakwalwa ta yi yawa. Ina ɗan shekara 4 an kai na aji ɗaya na sakandare. Nan da nan sir aka dinga tafiya da ni ina gaya maka. A mu aji mu 157 ne. Amma a mu 157 nan na gaya maka ni ne nake zuwa na 157 saboda tsabar basira da Allah ya mu. Na ƙarshen aji fa kenan. To da iya. A ku da iya koya mu na mu ba daidai nake ba kare dama yana gaya maka dai da zaka. Saboda kai a zamanin wani zamani ne da ya zo mu dadde. In ce ma na zo a cikin mutum 157 na zo na 157 kuma ka ce mu wani ne na ciki to ganga na farko na dai shine ayyamin farko haka dai kake muka ciki faɗa ko saboda wannan zamani aka zo muku da shi sama yanzu sai ka ce mun na ɗaya wani ne da gobaran aji ko haka faɗa ai kuka kika kare ta ni na zama sa'anka to yanzu a zaton da nake da zan yi maka tambaya a cikin wannan shagiri girman shashashen littafin dan ɗin littafin ba za ka iya an samu ba in kuma za ka iya barin tambaye ka ai akwai wajen da yauwa ga hina kaza 7 a tara da 7 to cikin da kike ya ku kana tunanin ne to a dai ba ku kwaci tada amma badar kana cutar da ni ya badar kana cutar da ni yanzu duk an da nake diba na ba a banza nake ba badar kana cutar da ni kullum tare da nake riba nake baka a banza nake baka kenan ai ni ta nake wannan bako a tara da 7 shi ba da 27 sannan aka a cikin wannan 27 a ɗaya shine sannan ne ba ya zama 14 amma kana ce mun